Sorry. Mene? Gaba. Kunna. Mazauni. Sale. To je daga abun nan. Sale recording. Aminu kana shiga shot ba. Alpha. Normal. Rola. Sound. Ya record. Pick up. Action. As you can see, ban da lokacin ku yanzu, da lokacin da za mu dinga taɓatawa a kodayaushe. Ni zan koma ciki, ina da abubuwan da zan yi. Zan sa yaro ya ba ku 100 ku sha mai. Ya so in ka gama hutawa, Mu wasa da maciji muke yi da ba mu da lokaci. Ni ba ma abin da ya ba na wai kansi, uban waye kansi din. Wani na tuku ba sa kansi din na wallahi. Kai, lalle mutum wannan bai da kunya. Ina ya gani? Mun tsaba idan mu zai kalla. Abin da akwai abin duba. Yanzu Ma Musa. Ka ce